Wato jama'a a yanzu nan cikin daren nan fa, wato a Pakistan tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a India, har ta kai hare-hare kusan state uku kuma ta samu nasarar jefa wannan hare-haren sun shiga a cikin daren nan. Ta kai hare-hare a New Delhi na India a yanzu da dai kuma sauran state ɗinsu wanda suka fito yanzu suka ambata, kuma ta samu nasarar dakar guraren da take so da daka a yanzu maganar da nake yi muku dinnan. Jama'a wa'annan mutanen 'yan Western media, wato tashoshin yada labarai na turawa, idan ka ce za ka biye musu to na rantse da girman Allah kai mugun makaho ne. A jiya na kawo muku wani bidiyo yanda Pakistan ta sauke jirgin India kusan guda biyar, lokacin da India ta yi mata kyakkyawan shiri, ta yi tunanin cewa kaman Gaza ce. Kaman ya Pakistan din kaman Isra'ila da Gaza ne, haka ta yi tunani, ta shiryo jirage da dama, mummunan shiri duka ta so ta yi wa Pakistan. Wato da Allah ya ba India nasara, wallahi yanzu Allah kaɗai ya san guraren da za ta ɓata, irin kuma mace-macen da za a yi. Da Allah ya taimaka Pakistan din ta riga ta gama shiri, India sai da ta gama shirin ta kawo. Jiya mun ce muku jirgi biyar, wallahi jirgi 15 su faita jet, banda jet banda jirgi marasa matuka, jirgi 15 Pakistan jiya ta sauke mata, 15 jiya. Amma na ɗaure bidiyon suka sauke min bidiyon, akwai yiwuwar ma su rufe min wannan account din. Na ɗaure bidiyon jiya, wallahi suka sauke min shi, yanzu haka idan kuka duba account ɗina babu shi. Wallahi ba jirgi biyar bane, jirgi 15 ne, wanda kuma ta yi amfani da mizal din ne ma ya shiga har ya je sanadiyar mutane 20 da wani abu a cikin Pakistan kenan. Amma a yanzu haka ta fara mai da martani, kuma tana samun nasara a yanzu nan cikin daren nan. Jama'a tana samun nasara sosai, wallahi a yanzu nan cikin daren nan. Hare-haren sama ba shi kadai bane, sun yi yunkurin kuma su kutsa ta kasa, wanda a labaran da yake zuwa mana, sojojin Pakistan cikin ikon Allah da addu'an da kuke yi sun yi garkuwa, bayan sun kashe na kashewa, sun yi garkuwa da sama da sojoji ana kiran kusan 60 ko 70. Amma ba za ka ga wannan a Western media ba, ba za ka taba gani ba, in dai tashashen turawan nan ne. Tashashen turawa ne ba za ka taba gani, in ba wai tashoshin da suke yan adawa da turai irin mu kenan, da kuma kasashen da suke adawa irin su Iran da su Yemen da dai sauran da suke adawa da tsarin mulkin turawan nan, to anan ne kadai za ga irin wannan labaran. Amma zunzurutun munafurci sun fito sun ce wai an kai hari a Pakistan, ta kai hari a India, ta kai hari har ta samu nasara, ta kashe mutum 20 da wani abu. Wallahi ƙarya ne, sun kashe mutum 20 da wani abu, amma wallahi harin da sun samu nasara sai dai mutum 1000. Kuma a yanzu haka New Delhi tana nan tana ci da wuta da sauran manya-manyan state ɗinsu. Su ma yanda suka shirya, su ma haka suka shirya. Kuma yanzu sun ce he sun mai da martani, kuma suna kan maida. Sai dai mu ci gaba da addu'a. Wayanda suka zuga India har suka sako Pakistan saboda sun raina mata wayo, to yanzu dai suna nan suna da na sani. Kuma yanzu haka India tana nan tana shan wuta. Wato duk jiragen da Pakistan ta tura suna nan suna banna a cikin India a yanzu haka. Saboda haka a ci gaba da yi wa Pakistan addu'a, Allah ya bata nasara, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ɗaura ta akan wannan bayahudiyar ƙasar. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmi. Wato jama'a, mutane da yawa ne suke min DM ko kuma ce suke tambaya na akan sulhun da aka yi da ƙasar Yemen da ƙasar Amerika. Jama'a ba fa sulhu bane, wallahi ba sulhu bane. Kawai kasar Amerikan ce take bankaurata, take haukanta, kuma sun je sun tsokano ruwa, sun tabbatar da cewa za a kai mummunan hare-hare a inda Amerikan ba ta so a kai, musamman a base ɗinta na gaba ta tsakiya, da kuma jiragenta da aka ci gaba da notar mata, kuma ana kan notar mata, da kuma kasar Isra'ila. Shi yasa lokacin da suka kai wannan babban harin, sai suka yi sauri suka je suka zauna sulhu. Amma ba magana sulhu bane. Kuma yanda sulhun yake, ita Amerikan din yadda ta yadda da yarjejeniyar kasar Yemen gabaki daya, sannan kuma ta fice. Kuma kasar Yemen har yanzu bata gama yadda ba. Kuma a yanzu maganar da nake muku fa, idan kasar Yemen za ta tayar da kasar Yahudu, to Amerikan ba za ta shiga, kuma ba za ta kawo mata dauki ba. Kuma Amerikan ta yarda da wannan. Idan kasar Yemen, dan a yanzu nan cikin daren nan kasar Yemen tana nan tana kai manya-manyan hare-hare a Tel Aviv a cikin daren nan a yanzu haka. Sannan kuma kasar jirgin Amerikan fa bai isa ya zo ya wuce da kaya ba, ko kuma ya kai mata hari. Kuma sannan in ma sulhun ne, ba fa sulhu bane, sulhu ne na fatar baki. Muna so ku tabbatar, ku gane cewa ba wai sulhu bane wanda aka saba yin shi, saboda mutanen nan kun san su, mun san su, ba wai mutane ne wanda za a yi sulhu da shi ba. Mun gani a Gaza, mun gani a Yemen, a Lebanon, gashi dai kuna kallo. Mutane ne wanda duk yanda aka yi sulhu da su sai sun ci amanar ka. To amma kuma kasar Yemen ta san su, kuma ta san yanda suka go. Kuma sannan sulhu ne kawai a fatar baki. Ko a gobe kasar American jirgin ta bai isa ya wuce ta Babil Manda ba, sai an tayar da shi, kuma sai ta kai hare-hare.
kawai wannan su ne suke ta soki burudinsu saboda sun buga sun buga sun buga abin ya gagara, sun yi taron dangin abin ya gagara, shine suka zo ta hanya yanda za a zauna lafiya, amma fa ba magana a zauna lafiya bane, saboda su al'ummar Yemen sun tabbatar da cewa idan ba Gaza ce ta zauna lafiya fa su ma fa za su bar wannan hare-haren ba, kuma wannan yakin sun shigo ne ba dan kansu ba, saboda su a zagayen su babu wata ƙasa arna ga baki ɗaya kasashen musulmi ne, kuma babu wani abin da ya haɗa su da su, in ma akwai wani abin da ya haɗa su da su to ƙasar Amerikan ce ta haɗa su. Saboda haka su daman can sun shiga, kuma tsakanin su da Gaza ko kuma da kasar Yahudu fa akwai kasashe sama da kusan guda 4 ko guda 5. Saboda haka su in sun ga sun shiga wannan yakin ne da dan Gaza, idan an tsayar da Gaza sannan su za su tsaya, amma jiragen kasar American kuma idan aka ce za su zo su wuce ba za su bar su, kuma ba za su yi da su kai wa kasar Isra'ila hari ba, sai dai idan Isra'ila za ta daina kai hare-hare Gaza. To yanzu dai ita American ta fito ta tsara maganganunta na ƙarya na waye ta ce ita ta janye, yanzu an bar dakarun musulunci da ƙasar mamaya an bar su a yanzu haka cikin daren nan sun fara kai hare-hare, inda ƙasar mamaya ta ce za ta iya kare kanta kuma za ta iya yakar Gaza kuma ta yaki Yemen kuma ta zo ta yaki wannan, inda suka ce bismillah a zo a zauna, amma idan American ta sake ta shiga ko ta kawo mata hari to fa ta tabbatar da cewa base ɗinta da yake kasashen Larabawa ko kuma yake wani guri an tayar da shi, kuma sannan jiragen da ta zo ta tara wanda an notar da su za a ƙara notar da su, kuma bata yadda a zo a wuce da abu a kai wa ƙasar Yahudu ba. To a yanzu dai za mu iya cewa ƙasar American ta yi amanta ta lashe, kuma dakarunmu sun san yadda sulhun yake, saboda su ɗin ba makafi ba ne, za dai a yi a baki, amma a aikace to suna matsa za su matsa ne, kamar dai irin zaman da ake yi da Iran ne da kuma ƙasar America, wanda a baki ne kawai a tare a sha shayi a wuce shikenan kowa ci gaba da gashin inda ya saba. Saboda haka kar ku ɗauki wannan sulhun a matsayin wai zai taɓa mu ko kuma zai kawo ƙarshen nan ko kuma za a samu nasara ko kuma an yi shi ne domin wata dabara don a samu nasara akan dakarun musulunci ne, Yemen ba haka bane ba. Sulhu kawai an yi shi a fatar baki ne, kuma an buga shi a western media ne, amma har yanzu jaridar gidan tasha na Yemen ba za ka ga sun sa wannan maganar sulhun ba, na Iran ba za ka ga sun sa ba, sauran kasashen labarai da ba sa ga muciji ba sa ma maganar wannan sulhun gabaki ɗaya, shi yasa ba mu kawo muku ba, western media ne suke haukansu kawai, kuma sannan ai sun san mutane ne masu baki biyu, yanda suka zo haka za su zo musu, yanzu aka fara kuma a yanzu cikin daren nan sun fara kai musu hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai